Lallai Najeriya tana cikin wani hali, lallai Najeriya tana cikin ruɗu, komai zai iya wakana a ƙasar Najeriya. Za a iya yin juyin mulki a kowanne yanayi a ƙasar Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi magana, amma kuma maganar ba ta shafi wannan zanga-zanga da aka gudanar ba, wanda al'umma da talakawa da mutanen gari gaba ɗaya suka yi Allah wadai da wannan mulki, wanda yana magana ne a kan tattalin Najeriya, wanda shi bai ma damu da ƙuncin da talakawa suka shiga ba. Wanda a yanzu haka al'umma sun daina ɗaga tutar Najeriya, sun koma ɗaga tutar Rasha kamar yadda kuke gani a yanzu, wanda idan aka ci gaba da tafiya a haka Rasha za ta shigo maganar, kuma da zarar ta shigo maganar tabbas sai an yi juyin mulki, wanda kuma a yanzu yajin aikin nan da aka tafi idan har ya kai kwana 10 to lallai za a yi juyin mulki. Kar ku manta dai ku danna mana alamar nan ta subscribing a cikin wannan tasha tamu, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bisa wannan mulkin mallaka da ake gudanarwa a Najeriya.